Ki ban dama in tura iyayena gidanku a yi magana ta gemu da murya ko? Ni ta gaskiya fa aka safa in gagara sakewa. Oke, haka kika ce. To ki ban dama na tura wayannan. Insha Allah an ɗauko hanya. Ki ce ƙarya ne ma wallahi sai na mai da 'yan salalla na kinga in je can wurin a bani 'yan gada in taushe ta in dora kasuwa ta dama ɗan jamula nake yi da ɗan kadai kika sa na haɗo wannan dan na tunkare ki idan kika ce ba haka ba sai na yaka aljihuna tela ya ɗinka shi da faɗi wallahi. Na Allah ku yi haƙuri. Sai da haƙuri na abubuwan suka faru sannan na gane cewa ashe suna kuke. Shi ya sai fa ku ba mata kamar tayoyin gaba kuke. Mai tunanin sanin halin da kuke ciki mata shi kuke dole ne harkan nan za a yi ta saboda aikin san shigewa daga cikin nan ya fi sulufu ko ba gaba ne ko a addinance.